Furuci ya kasance ɓangare ne mai amfani a soyayya, sannan kuma fanni mai ƙarfi wajen tasiri a soyayya. A matsayinka na dattijo ko tsoho, ya kamata a ce ka san duk wani lago na tsara mace, balantana kuma kana yaro saurayi matashi. To yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, kuma za mu bayyana muku waɗannan kalamai guda uku, kuma su ne kamar haka. Na farko, kina da kyau. A duk duniya babu abin da mace take so ta ji irin ka ce mata tana da kyau, kuma ba sau ɗaya ba, ka dinga maimaita mata lokaci bayan lokaci. Wannan yana da tasiri. Na biyu kuma shine, ke kaɗai kike sa ni farin ciki. Wannan kalma na matuƙar narkar da yarinya ta ji ta a sama. Yana sa mace ta ji ita kaɗai ce a duniyarka. Idan kuma budurwarka ce, za ka mallake ta yanda in ba kai ba sai ƙwanƙwala jiki. To kalma ta daba shine, ke ɗin ta daban ce. Wannan kalma ma tana sa mace kanta ya narke, ta ji ka bata wani matsayi mai girma. Hakan zai ƙara mata karsashi da fara'a a fuskarta. Inda waɗannan kalamai suka fi tasiri kuma suka fi cancanta shine kafin ku fara hira, idan kun haɗu, ko kuma ga masu zuwa zance. Saboda ya zamana da lokaci kana maimaita mata waɗannan kalamai, sannan kuma za ta saki jiki da kai sosai, ta manta cewa akwai maza in ba kai ba. To, amma kalaman nan ba za su yi aiki ba har sai in kayi liking ɗin wannan video, kayi subscribing wannan channel Arewa Zone, sannan kayi sharing ɗin wannan video. Mun gode da kallon wannan video na Arewa Zone. Kar ku manta ku suburbuɗe subscribe, ka taɓa like button, ka yi commenting inda comment da za ka yi dropping, sannan ai mana sharing please.